Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam illallah sayyidina muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahu Allahu akbar Allahu akbar Kai, me haka? Ku tsaya. Duk ku tsaya. Me? Mun ya fa ta so mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Liman. Tsaya mana. Ya hakuri menene? Wallahi bawan Allah. Mun ta da iqama sallah kenan. Kawai sai naji bam. Shike da shi bam aka jefa mana. Ni da muke da wudu la. Ladan. Ayi hakuri, dole ko taurara. Bari ka riga muku da ba ku sani ba. Tun daga hawan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ɗaya kan karigar mulkin nan duk sauran fashe-fashe ya ƙare. Idan ka ji wata ƙara ko fashewar taya ko fashewar dutse yan ana fasawa an saka nakiya ko kuma ƙarar bindiga ta harbin tsuntsaye kamar yadda na ji ko kuma na gashi baushe yana yi kaga shi kaga baushe can gashi wallahi kaga can ƙwarai da gaske. To wannan ƙara harbin tsuntsun da aka yi ita ta ba mu tsoro mun ɗauka ba mu ne wallahi muna cikin sallah muka ji wannan dalam din. Wannan magana ai ta shige. Shugaba Baba Buhari maganin barayi, maganin masu tada kai baya. Allah ya taimake shi, Allah ya bashi iko wajen jagorancin Najeriya. Dama haka ne? To Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Liman mu koma sallah. Aje a cigaba da sallah. Babu wani abu. alwalata ta warware a gudun nan da na tusa akalla kasar 44 ai kai aiki yawa Sai Baba Buhari 2019